ƙasƙanci da walaƙanci tuzharu suna bayyana ala safahati wajhil asi akan hasken fuskan mai saban Allah. kun san ba launin fata ne hasken fuska ba, za ka iya ganin ko mutum bature ne na ƙarshe, balarabe na ƙarshe, fata shi ta fita kowa haske, idan yana saban Allah wallahi yana cakuduwa da mumine za ka gaba a san shi. yanzu nan duk cikin ku akwai mai kaunan fir'auna? tambaya nake, akwai mai sha'awan shi? shin fir'auna bakin fata ne? balarabe ne, amma me ya ja ake kinsa? saban Allah shi, saba ma Allah da ya shi ne wannan ya dushe duk wani hasken da za ka kalla, ba ma ka kaunan ko ganin shi kai, ko hada hanya da shari'ar alkiyama kai baka so a ce zaka bi hanyar da fir'auna, ko wucewa ne mu dai Allah karka sa mu wuce ta inda yake, a karata can a kai mu kusa da sayyidina Abubakar da Umar, ko ba haka bane? a taimake mu rayu da waɗanda muke kauna.